Sauka. Saboda me zaka ce sauka? Ni da ne maka abu alkhairi irin wannan. Wani irin abu alkhairi? Ai na san ba dan Allah kai ba. Ai kai ne daman dan ayyata dan a fada. Ina ruwanka? Ka kyale ni mana. Ta ne ka zo ka fitar da ni? To amma dai ko ba komai, ya za a yi a ce mun bar ka tsohon dan majalisa? Ribe a can, lalace a can. Ku banna daga yau hannun yau matanadi a wajen. Ina me ne dauka ta a hoto? Kana dauka na a hoto, muna fitowa ga police, kana dauka na, wato kai ga ka fito da ni. Eh, na shiga matsala. Zaka je ka nuna cewa kai ne. Kana wani selfie, kana dauko police, kana me? Koma dai menene? Godiya kamata kai mun. Ka saka mun da alkhairi kawai tunda dai an fito da kai daga wannan guri. Ai ba dan Allah da annabi kai ba. Ai ban ce ka da ka kyale ni. Zan fito da kaina da kaina. Mallaka sauka da Allah. Ni fa bazan sauka ba. In ka kana sauka a motar nan sai dai in ka kai ni gida ne, ko kuma ka aje ni a inda zan hau mota. Wato ai haka kaga da kyau. Wato babban dalilin da yasa na ce mu hada da kai a nan shine kaga irin wannan fadace-fadacen da nake san bai dace ba. Ba ka kan kujera, ba na kan kujera, shin menene mafita? Ai ba ma wanda yake ci mana zuwa bane, wanda yake ke lalaka mana lissafi ba na ji ba. Ya kama ko ya ka cancanci komai yari kamar asiri. Kore da gaske. Wato ni kawai shawarar da nake gani ai ko mu aika ki bar kuma bai ba. Siyasa da wasu hanyoyi da abu da kuma shige cikinsa in ya so koma me yake ciki za mu sa. Kuma haka ne wannan shawarar da ka kawo ta za a yi saboda haka ɗin za mu je mu same shi mu shiga jikin shi yadda babu yadda za a yi yaƙi ce mun ji mun yadda cewa ya ce mu mutanen banza ne. To haka nan za mu yi haƙuri. Eh mun ji mutanen banza ne ƙwarai kan wannan shi ne sai da mu yi ɗan takarar da ya tsayar. I'm going to go to the hospital. Idan ya damu a jiki ko kamar bai fara zuwa ko ya fara da to a ku kiga ka zuwa fara fara zuwa a in sai samu ne ka bar ni in fara zuwa akwai abin da yasa idan na fara zuwa akwai wata doga da shi ga in na fara zuwa eh in ka zo daga baya za a gaba mata amma in kai ka fara zuwa zo daga baya za su gane akwai bullon haka ne shike nan ka fara zuwa. Kafi ni gaskiya. Ka hasa su wani abu. Ah, kafi ni gaskiya. Akwai tunanin da ne. Eh, fara zuwa. To shi ce nan. Wanda yayi ne. To idan na ji dinta abu da yake nan. Ah, to kuma sai ka kanka nan. Ka bani kamar ina nan nake so ka ban labari insha Allah. Ai wato alhajin Allah. Zuwa nai ne masa wadansu yan da barbaro. Ne masa wani wasa kawai zirma shi ne na gaya masa nuna masa cewa ni ma fa na kawo karfi saboda haka duk irin abin da yake bukata kowace irin taimako ne ni ina da dukiyar da zan fito a zuba su domin a ga an kai ga kace ka tsaya hau haka ake ai kan ka nuna mutum gaza haka ba ma kamar bangaren siyasa kwarai da ai ka nuna cewa ka ma fi shi kuɗi to sai ga an daidaita da kai kwarai kuwa ai na ji daɗi da ka nuna ma fa kai ma jan wuya ne gaskiya ne. Wallahi. Ya ni ganin ka yau yayi sutu. Wannan ba wani abu ne. Kaga abin kamar yatsu. Ba yatsu bane. Ba yatsu bane. Ya wani dan Satumba haka. Wato ka san da yake kwana biyu na samu hutu. Eh kuma ko shi ne yasa sai ka fuskanta dan yaga ko ta dai lungulun. Ni da na san ba ka da ballan gara. Kai.
amma gaskiya ka burge ni haka mun ni yaushe kamata in je ni ma a gani ai abin da nake so ya kamata din kaje kai ma ka same shi sai ka daga shi yawa yawa sai ka yawa ka gaskiya amma ya kama sai ka saka baka ka je yaushe kamata in je ai ko yanzu ka je zaka same shi amma abin da nake so da kai ka bari sai gobe da sanyin safiya yawa sassafa madaran miji kore to wannan yayi kafin wato idan ka je ka gani sai ka samu ganin shi cikin natsuwa ya kamata mu je majalisa dan akwai su da nake kokari za su shigo jam'iyyar su ma ka yi ku cikin ku ba na ji dadin zama anan saboda inda iskar nan take dan kadawa ba mu je majalisa ba ni da sassa mu yi ka fara ana dan fita tukun ko bari je majalisa to ba saboda akwai su da nake dan kokari eh shi ma za su dawo jam'iyyar to shikenan to ba matsala sake dan fara na musu bayani Allah zai gani ka kai to ba matsala rabu da yaso kai dai da abakan ne ai ba san gura ya tashi haka ba ha abu ya bani mamaki gaskiya rabu na da amare ne tun ina dan dangane sai da naga wuta wallahi matsiyaci kuma zaka je ka tantar da ta wallahi zaka ma sai ya funa ba naka sai kai mai dindin ina maka ka cibe kasa Okay, kaje Allah ya isa tsakanina da kai tsakanina da kai Allah ya isa ya kai kasha mari ko wato da gangan ka shirya ko to billahi allazi la ilaha illa huwa bani ba kai wannan ai wulakanci ne o da ka san abin da ka samu shi da ni ma ai kai sanin kanka ne ka san cewa na fi karfin ka na fi karfin ka kuma abin da akai mu ne nima yasa na tura ka kai ma dan kadan dan abin da akai mu kuma ni ban ma ji dadi ba ai da kamata ya sako maka kannukan nan sun yayi gaka ko kuma sun nke maka akara ba matsala ba komai ba komai wallahi tallahi sai din ba abin da bai hana ramu wannan mar din da nagan ka wallahi ido na idanka wallahi sai na sharara ma tafi billahi lazi wallahi din inda zamu je mu je ko ina nagan ka wallahi sha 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 wajen banza kawai kaje ai da man na ce maka kowa ya tuwo da ni miya ya sha she ba dadi ha ai da man na fada maka kowa ya tuwo da ni miya ya sha ba zan yi ba gara ma shedan ba da kai ba gara shedan ba da kai ai gara ma kai saboda kai din shiga riga shedan kake ka aikata abin da ko shedan ba ya aikata ka shau ba tare da kanka saki barin wannan annabi mai shigo gidana ni ba wannan ce ta kawo ni ba annabi wato babu abin da kawo ni shine nazo ne in same ka domin mu samu fita ba da karfi da karfi duk waɗannan abubuwan da ya faru kawai a bar shi a nemi way out da kai da za ku samu mafita kai da kai shirya min gada gada zare ka tura ni inda aka je aka sharara min tafi kuma kana sane ka tura ni to ai idan batun wannan ne ai ba kanka faro ba domin ni kaina ne aka fara sabar buda mu wannan mari kafin kai to kuma abokan take kenan kai sai kaman hanya sai in je to ai abin da yasa ne haka kai ma ka je ka ji irin abin da nake to yanzu na ji kai dako bindigan nan taka da ka saka ki abin da nake son faɗa maka bai kamata ka dauke ni a matsayin abokin gaban ka na dindindin ba a'a abin da ya kamata ai kawai menene mafita domin mu ci gaba da harkokin abin da dako bindigan da kake harbin tutsu dako da Allah ka bari ni ba harbe shi a'a da Allah ka yi hakuri fa saban kauri ba abin da ka wani ba wannan bindigan taka ta harbin a'a da Allah ka bari harbe shi ba mafita ba bai kamata ka ina wannan bindigan da kake harbin tutsu ne bai kamata ka dauke ni abokin gaba da dindindin ba wannan yawa sashi a gaba kujin duka
wallahi da ka faffasa mai guyuwa in yi sunan gaba ya sake dawowa ya gane cewa ni tsaransa ne. Ba samun kauri har da shi wani abu ne? Ka ce shi aka kashe banza. Ba ka raba har kuma nan ba da kai tsuntsaye bayan Allah. Mr. Asiwaju, I'm very, very happy to meet you. Hausa, Yoruba, and Igbo are either brothers, keepers in faith or in humanity. Look, madam. Fine, come as a girl, carry on, come on, baby, musu. Madam, idam pa jipa yucha kaka, yapa akam kwa. Kuskuri lima, muti yeti na nimchi, idam jipa tuji, tapa akam kwa. Ya zaki idam tinanim, zati pa akam wiki. Dan haka kuma ta zo ta samu wani masoyi. Da karami mutum da hali manya. Ina ne baka rushe ba inda bai dace ba kai abin da ya dace ku amma har yanzu zaki kai. Bayan kuma har yanzu an hana yake aikin ka. Wanda yake da niyya kokar ragamar shugabanci to ya shirya wa zaki. Haka da wannan aiki na kirki irin ka zafi aiki tare. Domin zamu duk irin abin da zamu yi da karfin mu da muke da shi da aljihun mu da yawan mu da Allah ya kuwace mana dan ganin mun kamo kurbu masu daraja dan a ci wannan zabe mai daraja. Tunda rashin mutuncin nasu har ya kai haka dole ne mu gwada masu buɗin siyasa mun san makirci ko mun san yadda ake shirya makirci. Yaren sai Allah sai na kunna mallam wanda zai kona kansa da kansa a gurin shi kuma ya tashi a tutun ba. Mallam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasin laban naki. Amma mallam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye? Kake dalilin bibiyar ka muke mata? Zara mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya. Duniyar birni. Duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taba ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shikenan kai a rayuwarka ba ka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan auren ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta ne da ƴan mata. Idan ka gama ta aure ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan ba ta aure ce ba kuma ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce yayi. Ayi tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa musamman ma yanda suka san cewar ƴan sanda sun san da maganar nan komai na iya faruwa su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su fa sun kashe min ita ko ba zai yiwu ba so kike in sanya hannuna dumu dumu a cikin wani al'amari ina dan siyasa daddy bayan wannan haduwa mun sake haduwa da shi kuma ina da yakinin ba zai taba aikata wannan laifin ba ina gudun abin da zai je ya da ina tsaya ga hakuri wallahi ban san yanda akai wayar ka ta shiga cikin jakata
to ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta wuce kulkul ta zo ta shiga cikin jakar taka zaka wuce ko sai na kira police yanzu farao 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 na san ka ji jiki su kansu ba san ba kai kai satan ba kai hakuri yaro ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali wai barin dole ne ma a baku ku je ku nema mana kana da karfin ka a jiki ka zo kana maula akan me zaka zo ku takurawa mutane kana cewa wani danka ni ka haife ni ne wallahi dama alhaji wata yan matsala ce take faruwa ai a da kenan ko lokacin da yana tare da mahaifinka abin da ya raba mu da shi kullum dan saboda haka kuma yanzu Allah ya dauke shi ya bani kudi ba za ka zubo da wani abu na daban ba wanda zaka zo ka kafa wani abu gurina kan case din yayi a hannun ki abin yayi ho sosai wai yanzu ma koti za a kai shi kuma wallahi ba shi ya aikata ba ko ko babu abin da zai faru insha Allah sai a ba ku ba jarabawa ce kuma kowanne bawa da irin jarabawan sa insha Allah na ku tsallake miliyan 25 na kirga muna muna na bada aka kai musu duk wani surutu da kaji na roman baka ne yes of course amma dai bazan sani kuma bazan ke baka to yanzu wani irin hali kake ciki dan Allah eh kin san sun ce sai an dau tsawon lokaci sannan za a kira shi kana ganin zan ci gaba da yadda da kai bayan ga abin da ka nema a guri na wanda na san zaka iya neman sauri wata ki a guri Amira bai tunanin zaki amma ci abin da na nema a guri ki to ni ba haka ne ba Allah shi ya musu duniya ya bani abin fada jituwa idan ta dore maji gaba I'm fine.